komai babu. Kai dan kwankwasiya ne kuma? Na gidigi ma kuwa. Gaskiya ni dan kwankwasiya ne. Shugaban ɗari'ar kwankwasiya ko an iya guri an yadda. Bayan kwankwasa ni ba wanda zan iya zaba daga sama har ƙasa ko da kansila ne. Me za mu ce da wannan gwamnati Allah ya tsine mata albarka. Gaskiya burikan da muke tunanin kwankwasa ya shiga mana ai suna da yawa ba ma ɗaya bane. Ba wai kwankwasa ba wannan kwankwasa inda ya shiga wannan rigar kwankwasa ƙuri'a ta tasa ce sai dai in bai fito an tsaye da shi takara ba. Amma kare in kwankwasa ce gashi nan wallahi za mu bi shi. Kare! Wannan shiri da kuka kalla zai ringa zuwar muku a tashar autan BBC TV da ke YouTube channel duk ranar Juma'a. Zuciya sirrin shi take, ko ka kasa kunnuwa ba za ka tau komai ba. Shi kusa kamar iska yake, ko ka tara hannuwa ba za ka taɓo komai ba. Ni da ke kamar Laila Majnun muke, ina mutuwa ta zo. Ba za ɗan ta bar ɗaya ba. Haka na faɗa ke kamar raina kike, in har ba bike ba za ni numfashi ba. Ruwan zuma soyayya da kin kashe mai kika bayya, na koshi sammani da yamma magantakin sasa kuya. Ba murna da akwai damuwa da ni da ke jinin mai haduwa. Har abadan mu mutu rabuwa. Da ni da ke ta kanku, kowa bai ta kanmu, dariya ba faso ba, bana an kasa kwalle, zane ya gasa kwalle, da dai mara kwalle, ina ne wannan abinci. na lura da hannu, kuma kun yi wanka, limami kuma na san wannan ya iya yanka, to fatan muku gane, mu ba wasa maka zo ba. Bana, yirir, sawa ta sawa, kasawa ta sawa. Idan mata da yawa dangi ne ni na da suna, idan har an ka gama bana nan an sha da rubona, wasa ne ruwa ga yar gora ne mana. Gidan taron mata ne. In ne garo ba zai ne wani koro ayo. Na zai.